baya ake bai da za ka ga me ke faruwa 16 on death row. That's where motherfuckers is ending up. 16 on death row. Dear mama, they sentence me to death. Today's my final day. I'm counting every breath. I'm bitter cause I'm dying. So much I haven't seen. I know you never dreamed your baby would be dead at 16. I got beef with a sick society that doesn't give a shit. And they too quick to say goodbye to me. They tell me the preacher's there for me. He's a crook with a book. That motherfucker never cared for me. He's only here to be sure I don't drop a dime to God about the crimes he's committing on the poor. And how can these people judge me? They ain't my peers and in all these years. Lafiya baba ya maka sai gudu kake ne wai. Baba kale akwai matsala ka shiru ka saki. Ni ba fa kawai gani ne ya shawo kwana a guje fa. Ni ba ina kwance ba. Ba ku shiru mana akwai matsala ne ba. Akwai matsala fa. Kawai dai na ga kaman akwai kai wai na gai wallahi na kan barawo in ba sai ga kowa ta fito ba Allah kai billahi allazi sai dai ja za a yi fa kai wana idan gayin nan ko ba kalamar illa zan musu ba fa Ni fa yadda na ban sha jinin nan ba fa in na gayin nan fa kai kaga zan musu zuba can bari mu zuba can dole sai mun saka bari mu ruwa dai wai ya naji suna magana cire kai ne kuma uba har da kwakwalwa ba naji suna magana ni ba fa abin da nake ji kenan fa suna fara yana kai ni ba kuke gani ba barawo ne ba kai hudu mu biyar muka sata an sun kashe mutum ɗaya yanzu shaurani in ku shiru kun ga nan mun zo mun cike mu hudu in kuka fallasa duk mu zan ce da abinci barawo ne kai barawo ne ka samu ka biyo ka muna ke ma kuwa nerin da mu kuma Allah ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka kai kenan